Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. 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 Wahidin ya samu din karaban zan yunkura. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Don mutuncin mai gida Nura baban Zahara. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Rabbana ka iya mini don shiga kogon Hira. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Abin ya kai gaci wahala sa furfura. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Shugaba tuba muke alafa mana lamura. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Kai da babu kuma sani ko me ya tattara. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Shi ya samu kayo zugum damuna ke sazira. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Kara zira martaba ɗaukaka ta gaban kira. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Rabu samun Fadima umma ya gumbushira. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Hadaratu idan da ku mun sani mun ketara. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Auliya inda da ku ba abin da ya gagara. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Shehu Ahmadu kai mana jiya ni kofar hara. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. A gida Shaku Barhama an zubar an tattara. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Hausu jikan annabi ka rufe kuma an bura. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Yau jiha ta da maturu yau ba jirgin zidira. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. San tsaya in yi gaisuwa kun hawa sha gangara. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Shek Muhammadu Dagire shi ido gatan gira. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Si da aina ma'arifi gibiri ma fassara. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Inda kai a ta ɓangare mun sani mun ketara. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Shehu Nura mu baya a mun yi ma ba ma jira. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Mun sani inda da kai za mu samu da
biyu ne masu ƙaunar shugaba. Gashi Malam Ahmad gaisuwarsa ga mai gida, ya faɗa sai shugaba. Ga lisanin faidati mai Kano ya jaddada, ya faɗa sai shugaba. Ibrahim Mashama maganarsa da fa'ida, ya faɗa sai shugaba. Gashi jikan Shehu ma maganarsa da ka'ida, ya faɗa sai shugaba. Abubakar Gibri ma yanzu har gaba har da da, ya faɗa sai shugaba. Suleiman Likafani ya bi baya gargada, ya faɗa sai shugaba. Ga Adamu ciki me yaban na Jamul Huda, ya faɗa sai shugaba. Sayyidi Bilyamu maganar sarkun guda, ya faɗa sai shugaba. Ahmad Masoyi ma ya bi babbar mahada, ya faɗa sai shugaba. Sayyidi Tahir ma kan batun kai ke cida, ya faɗa sai shugaba. Ga Hassan me baituka gun kashi ma ya faɗa, ya faɗa sai shugaba. Ahmad ma ya fito kanka ya ce babu da, ya faɗa sai shugaba. Ga mazaje yan kaɗan na cikin hadara gida, sun faɗa sai shugaba. Da matan hadara masu ƙaunar bashari, sun bi annabi sayyadi. Ga Safiya ta shugaba ta bi wannan ayari, ta bi annabi sayyadi. Ga ta Gausi Fadima shafa'in ta da wutiri, ta bi annabi sayyadi. Sayyada Fitausi ma badinin ta da zahiri, ta bi annabi sayyadi. Hassana da Usaina ma sun bi basa garrari, sun bi annabi sayyadi. Hafsa ma dai ta fito kanka ba ta uzuri, ta bi annabi sayyadi. Aisha in ban da kai ba ta yin wani lamari, ta bi annabi sayyadi. Sayyada Maryama ma ta tsaya ta yi nazari, ta bi annabi sayyadi. Sai da matan hadara barkatai na cikin gari, sun bi annabi sayyadi. Shugaba faɗi kake wani girman dankari, sannan annabi sayyadi. Hadaratu ta shugaba, hadaratu uwa uba, hadaratu ruwan zuba, hadaratu ba zan ki ba, hadaratu ta can gaba. Tafiyar ma shugaba, nazarin ma shugaba, lokacin ma shugaba, walwalar ma shugaba, fara'ar ma shugaba, ilimin ma shugaba, abotar ma shugaba, iyayen ma shugaba, malaman ma shugaba, taruwar ma shugaba, baitukan ma shugaba, kasuwar ma shugaba. Gani ga ka shugaba, ga ki ga ta shugaba, ga ku gasa shugaba, uzirin ma shugaba, ma'anar ma shugaba, rayuwar ma shugaba, komai na ma shugaba. Hadaratu muna gaba, hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Hadaratu mu kankame yan uwan mu gaba daya, hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Kar mu damu da sangwama ko kasukar maƙiya, hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Gibri ma'adanmu ne ko ina mu yi tutiya, hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Shehu Nura ubanmu ne dole ne mu yi dariya, hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Hadaratu mutan gari na takai nan zan tsaya, hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Naku ne Adamu hadaratu mu je gaba, mu je gaba, hadaratu mu je gaba. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba, hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba. Hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba, hadaratu na biyu ne masu ƙaunar shugaba.